dinga wazifa da lazimi bai zama aibu ba. Duk sati mai zikiri baka zama majubu ba. Sallah da salati ba tsara baka da barhama ba, dudan failar shehu wanga aiki bai bar shi ba. A yau mun shiga zamanin da kowa ma shehu ne, wai zai baka ɗarika da kuma ijazarsa a bayyane. Idan ka maɗa shi a kan ɗarikar majanuni ne, bai ma san ba ina akai ina za a bayyane. Akwai 'yan faila na gaske ba wai hauragiya, akwai 'yan tiktok wa'yanda burinsu suke waya. Akwai masu biɗara girma masu kamar tinkiya, su ma sun zama ciyanai abi su kamar godiya.